Mike labari TV, Mike labari TV, Mike labari Shamsiya ki ba mu sha. Akwai labari. Ƙasashen yayye sun fice daga kotun hukunta manyan laifuka ta duniya CPI. A wata sanarwa da aka fitar a jiya Litinin, ƙasashen ƙungiyar haɗin kan ƙasashe uku na Sahel AES wato Mali, Nijar da Burkina Faso sun bayyana ficewarsu daga kotun hukunta manyan laifuka ta duniya wato CPI. Wannan mataki na zuwa ne bayan wata takardar hukuma da shugaban Mali Assimi Gota ya saka wa hannu a madadin ƙasashen uku. Sanarwar ta bayyana cewa ƙasashen sun yanke shawarar ficewa daga kotun ne saboda gazawar CPI wajen gurfanar da masu aikata laifukan yaƙi da hare-hare da ke shafar ƙasashensu, musamman daga ƙasashen waje da ƙungiyoyin ta'addanci. Ƙasashen sun zargi kotun da nuna wa wasu ƙasashe fifiko yayin da suke kasa ɗaukar mataki kan manyan laifuka da ake aikatawa a yankin Sahel, musamman hare-haren da suka jawo asarar rayuka da ɗimbin ɓarnar dukiya. Wannan mataki na zuwa ne a daidai lokacin da ƙasashen AES ke ƙara ɗaukar nauyin tsaronsu da kansu bayan janye ƙafarsu daga ECOWAS da kuma ƙarfafa ƙawance tsakaninsu don kare yankinsu daga barazanar 'yan ta'adda da shishigi daga waje. Ficewar Mali, Nijar da Burkina Faso daga CPI na iya haifar da muhawara kan tasirin kotu a nahiyar Afirka da kuma yadda ƙasashe ke kallon adalci da kotun ke bayarwa. Duk da haka, ƙasashen AES sun ce suna nan daram kan ƙudurinsu na girmama ikon ƙasa da kare 'yancinsu na siyasa da tsaro. Zan so in ji ra'ayoyinku akan wannan bidiyon. Idan shine zuwanku na farko a wannan tasha, ina mai gayyatar ku da ku danna mana wannan ɗan yatsa mai kalar shuɗi, sannan wannan maɓallin ja, sai ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Da haka nake ce muku sai an jima.